ne suke ta sara, ya rasa mai taimakonsa wa musibata Hussein. Ɗan Zahra ne suke ta sara, ya rasa mai taimakonsa wa musibata Hussein. Ta'adda ne suka tare 'ya'yan Mustapha, an turo su cire masa kai da makaifa. An bar ɗan annabi an bi dinari da azurfa, shi da mutane kaɗan kuma ga su a addishan. Wuyanka ka bayar a cire kan dinin Mustapha. Ɗan Zahra ne suke ta sara, ya rasa mai taimakonsa wa musibata Hussein. Assalamu alaika rasulillah al-ahmadi, assalamu alaika ya ibn abi dalib asadi, assalamu alaika ya Zahra Fatima binti al-Hasan maulana ummu Musa ibnana. Ko a ranin dama kasidar ku yau zani faɗi. Mai kira kan a komawa turbar jallalla, almagar Husaini zamani mai Allah. Mai rabon shirya gida-gida mai kwana sallah, Abu Sayyid Ahmad babansu Muhammad. Mai Zina Zainab zaman Suhaila. Ɗan Zahra ne suke ta sara, ya rasa mai taimakonsa wa musibata Hussein. Ya maula ya da jinin ka cice addini, ahali da sahabban ka bai rabbal kauni. Mutunci da jini har rai fansar addini, a gare ka mu koya samkar da mu juya. Da saran daga azzalumai kan turbar dini. Ya ce musu kun sanni ne ɗan Ali Haidara, ɗan Fatima Zahra ku sani fa kuke sara. Kun zo ba imani kuna kisa na gadara, ahali sahabbaina yanzu kun zo kaina. Ku duba jinin Abbas ɗan uwana ke ta kwarara. Ɗan Zahra ne suke ta sara, ya rasa mai taimakonsa wa musibata Hussein. An ba shi guba manzo ya yi wa fati, ba shi an daki ta sa Fatima maulati. An karya kirjinta hakan yayi sanadin binti Haidar ansara. Alhassan yayi saura, an sa matarsa ta ba shi guba a abinci. Bayan Hassan na karɓi ragamar addina, na ga alamun babu amana a Madina. Sai na koma Makka sahabbaina da ahlina, har Makka sun bi ni da niyyar su kashe ni. Na fita don kare dokokin addina. Ɗan Zahra ne suke ta sara, ya rasa mai taimakonsa wa musibata Hussein. Na kama hanya ni da ahalina mafifita, wanga garin kowa ya samu muka cancanta. Tare da sahabbaina masu cikar jarumta, Kufa ce nufinka dan dama da wasiƙa. Muslim ya ce maka zo Kufa sun cancanta. Kana tafiya a daji sai tawagar huri ta zo, da izinin ya dakatar da kai Karbala ɗan manzo. Amma ya rabauta a bayan ka ya ci kakwarzo,
tare da su Kasim da Muzahibu da Muslim. Shine farkon mubaraza Karbala mai kwazo. An Zahra ne suke ta sara, ya rasa mai taimakon sawa musibata Hussein. Kamar yadda kuka ji ya faɗa musu wane ne shi, ya faɗa musu nasabar abbansa da ummin shi, kuma ya ce kau da fasadi ce manufar shi. Me kuke bukata, shirya ko rayuwata? Suka ce bai a zai waya zidi ya fanshi ran shi. Nan maulaya ya ce haihat min nadilla, kamar ni zan bai agun wasu a ada'ullah. To ya ta kubba ku taho kan dinin Allah, zan sadaukar da raina, sahabbaina da ahalina, har malaya har jinjiri radi Abdallah. An Zahra ne suke ta sara, ya rasa mai taimakon sawa musibata Hussein. Jarumtar ka da ta sahabbanka ta fita karara, yunwa da kishirwa ga zafi na Sahara, kuma ga makiyanku da takubban su tsirara. A haka ba su juya ba, kai dai suke duba, irin wannan sadaukarwar za mu yi wa jagora. Sun harbai kuma sun sa rai daga Karima, sun kai shi kwance kuma sun sanya wuta hema, sun kame ahalin manzo su ne ganima. A nan ne kai shela, ko da wala Allah, ko za a samu wata halitta ɗauki ta kaima. An Zahra ne suke ta sara, ya rasa mai taimakon sawa musibata Hussein. Zainabu ta sha wahala lokacin gashi baka, ita ta ɗau nauyin kwamawa da aduwanka, ta ɗaura gamar rashin duka ahalinka. Sajjad da Ruqayya, Sukaina da Ruqayya, ta hana ya tafi a banza jininka da aikinka. Dan kan uzuri ya sa ka daga sautinka, kana daga sauti halimin hum yansur ilaika. Gashi addini ya tsira sanadin jininka, ka ce halimin mugis da halimin mujiri. Gashi yau duniya na cewa ruhi fidaka. An Zahra ne suke ta sara, ya rasa mai taimakon sawa musibata Hussein. Aikin da kai ya zama samfur a musulunci, kai har Kirista da Yahudu ko Nasaranci, tara mutuwa da rayuwa cikin kaskanci. Mu mabiya sayyid sai dai mu ce jayyid, mun raƙi na gida kuma ba mu ba fadanci. Kamar haka zan ce assalamu alaika Husaini, wa ala alibnika wa auladil Husaini, wa ala ashabika masu cikar imani. Salatan minni har raudar ka Husaini, ya imamu kira ni in yi ziyara bil aini. An Zahra ne suke ta sara, ya rasa mai taimakon sawa musibata Hussein. Ya hujjatillah ina ma san da kai shelarka, ina halarce billahi azim zan fanshi, in yi yaƙi har in yi shahada a gabanka. Ahmadu ɗan Bello, da za ka ban falo a cikin aljanna da kake bawa shahidanka.
amma ko yanzu imam ai zaka shaide ni in na tuno ka na kan koka kalbi da aini sai dai nai sa'ar zama mabiyin sharfuddini sayyid allama alamin islama Husaini na zamani na hannun shi ka kai ni ɗan Zahra ne suke ta sara ya rasa mai taimakon sawa musibata Hussein ɗan Zahra ne suke ta sara ya rasa mai taimakon sawa musibata Hussein ɗan Zahra ne suke ta sara ya rasa mai taimakon sawa musibata Hussein